타는 보다. 이미지가 미드라인에 타는다. 이미지가. 자진이 그 제가 수수와 자진이 두두 그게만 얘기라 가봐지 대응고 콘센치와 닉산데네 치아타라나 두다 그 원의 미힘은 아이키 대자에 와타는 난 시네 자안 남아무 난 시네 과탐무 난 시네 인데무께 양겨우 군침무 여우자 아이테 타가리 야란 능약어 마트 아카오와 상카시오 Nayi wa baban yarinyar nan gargadi na sati daya amma lokacin ya wuce bai dauka ba. Ina son zaji a kamo min yaran nan yau zan yanke masa hukuncin sa. Nayi binkice a kansa gaba ki daya na gano cewa yana zuwa makaranta ya dawo karfe 2 ne. Ta hanyar forestry ita ce hanyar da yake bi. Yana tafiya da akan wani tsohon babur din sa. Za ku je ku kwamuso min shi daga nan zuwa minti 30 karfe 2 za ta yi. Ba zan matsa daga nan gurin ba sai kun kawo min shi. Ya fada mashin ne sun dauke shi sun yi cin haka da shi amma ba mu san suwaye ba ko dan uwan sa ko ɗan uwan dan uwan sa ne dai ba mu sani kaman wasu irin mutane haka ya wasu irin ka su ne a jikin su bagage kusan su shi da ni bagagen ka ne bagagen ka sun yi nan haka nan haka ko eh nan haka tin ɗan iska ma sai yanta ba na gansu sun yi nan da gudu suka tafi wani du nagode zaka gansu kana yin kwana kai mahaukaci ne zaka samu amsa to ban gane mahaukaci ba he yanka kai na yasa you
na san boda yanzu in nema waya nace naga alaji ka yarinyan nan zasu baga zai bagari da ita yanzu zaka ga boda amma kai man alƙawarin ni ba za ka kashe ka na maka alƙawari idan dai boda yazo nan ba zan bar shi da rai ba boda zai zo amma ka tabbatar in yazo zaka kashe shi dan in dai ka bar shi da rai ni na shiga tasku boda ba yi da kyau dan wala ne boda ka te ba jagga kashe ba zan kashe ka ba in dai har zaka kira boda yazo nan to an gaba yadda zan faɗa gaskiya alaji ya raina mu hankali alaji ibrahim ya latsa ni bai san rashin imani na ba har yanzu ji na yake yi wato ni zai wa amfani da kokolwa ni zai wa amfani da tunani ya cimma burin sa yanzu nan idi yake ga mun a waya wai ya kama su da shi da nusewa suna shirin guduwa ni zai kalla ya raina wa tunani ni zai kalla ya raina wa hankali me a cikin kansa me yake sha Oga, kungiyar da koma sun kawo masu ida. Wannan ba aikin ku bane. Wannan aiki na ne. Ni ya kamata na nuna mai tsagwaran rashin imanin da nake da. Zan nuna masa cewa ni ba sa ansa bane. Zan nuna masa cewa ruwa ba sa an kwando bane. Na rantse da Allah sai na kashe shi. Kuma sai na aure yarinyar. Sai na fara yi mata fyaɗe mu a gaban sa tukunna. Ku jira ni zan je na dawo. Da ina baban yarinyar yake yanzu zai zo ya same ka